Assalamu alaikum, barkanku da shigowa Yadda Tech. Kafin mu shiga wannan bidiyo, ku taimaka ku yi following ɗinmu, sannan ko kuma ku yi subscribing ɗinmu duk ɗaya. A wannan bidiyo za mu nuna muku yadda za ku haɗa wani application mai kamar YouTube sak. Kuma shi application ɗin kamar yadda YouTube suke ɗora talla suke biyan mutane, kai ma haka za ka ringa biyan su. Na san wasu suna tambaya akan ta yaya za ka ringa biyan wasu miliyoyi ma a wata. Kai to kuɗin da za ka ringa samu idan har ka dogara da wannan, kuɗin da aka ringa samu biliyoyi ne ba ma miliyoyi ba. Kawai application ɗin nan idan ka koyi yadda ake, za ka iya haɗa application kamar kawai application abin ma ba zai faɗi ba ne. Kawai idan kana so ka iya haɗawa, kun ga example nan ga wani application, ga shi nan website ne ma mai kamar YouTube, ga application ga su nan dai kala kala. Kawai idan kana so ka koyi yadda ake haɗawa, mun buɗe free class da ake koyar da irin wannan WhatsApp group. Kawai in a TikTok kake kallon wannan bidiyo, ka je Instagram account ɗinmu ko YouTube channel ɗinmu, za ka ga WhatsApp group link ɗinmu, ka danna a kai kai join. Sannan kuma idan a YouTube kake kallo, kawai akan profile ɗinmu za ka ga link, ka danna a kai kai join WhatsApp group ɗinmu. Sannan kada ka manta kai subscribing wannan channel ɗin tamu, sannan kuma ku ringa following ɗinmu domin irin wayannan darussuka. Mun gode.